Assalamu alaikum la famille. La famille, dan Allah duk wanda ya haɗu da wanga bidiyo ya tura mana ita gaba. Saboda a cikin daren ga muke son duk duniya, duk Niger ta shaida cewa gobe ne kungiya ta ba da oda. Muna son kuma duniya ta shaida cewa gobe ne ƙasar Niger ke tsunduma cikin wannan yashin aikin na kashe salula tun ƙarfe 6 na sahe zuwa ƙarfe 6 na marici. Dan nuna zalimcin da kamfanin sadarwar nan uku suke ma 'yan ƙasa al'ummar Niger, inda suke musu tsada, inda rezo bai da inganci, inda idan rezo ya lalace ba a maido ma mutane lokutan da aka canye musu. Kenan kamfanin sun ci banza, sun ci bulis. Bisa ga hakan kungiya mai fafatakal cewa a kama al'ummar Niger sauki game da maganar tsadar sadarwa ta ba da oda duk dan Niger ya kashe wayar tun ƙarfe 6 na saye sai ƙarfe 6 na marici. La famille, ku yaɗa mana bidiyon ga cikin daren ga ta yi yawo ko ina gobe da sahe duk duniya ta shaida abin da muke ciki. Na ku ne da kullum peace ambassador dan uwanku mai son zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.